الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Cikin karatu da muke akan bambanci da ke tsakanin aƙidun ahlus shi'a da kuma aƙidun ahlus sunnati, abu na biyu yake cewa anna ahlus sunnati yufhamu min aqidatihim, lallai ahlus sunna za a fahimta daga cikin aƙidunsu anna fahimud din mumkinan li kulli insan, lallai fahimtar addini kowa cikin mutane zai iya fahimtar addini. wa anna bi imkanil insani an yakuna aliman wa yahtamal al ada'i, lallai mutum idan har ya tsaya yayi karatu zai iya kasancewa masani malami, kuma zai iya isar da abin da ya sani gwagwadon saninsa. Amma ku aqidar shi'a fatustaratu wujudu ma'sumun, an shar'anta sai an sami wani limami ma'sumi yurja'u ilaihi, wanda za a koma al'amari zuwa ga wannan limami ma'asumi. Anna fahimud dini wa hada ya'ani, wannan yana nufin annahu la budda an yakuna fi kulli buq'atin ma'sumun. Wannan yana nuna akan cewa kowane ɗan ƙauyen gari, kowane ɗan tsibiri a ko ina yake a duniya, dole sai an sami wani limami da ya kasance ma'asumi yarju ilaihi, domin a komar da al'amari zuwa gare shi. Idan kaifa yastati'u bil mashriqi aw bil maghribi an ya'mal fi ma yazidu min masail, ta yaya ga wanda ya kasance garin su babu wannan ma'asumi zai kasance yana iya fahimtar al'amarin addini? Ba zai yi ba kenan. Fa idza jaza lahu al ijtihad, idan ko ya kasance ya halatta gare shi ya zama ya yi ijtihadi saboda babu ma'asumin da zai koma gare shi, ay al-ba'id an al-imam, wanda ya kasance ya yi nisa daga liman bidon imamin, fa ma hujjatul ma'sum, to an haka ne me matsayin al-ma'sumi? Wannan shi ma aqida ce ta yan shi'a. Aqidar ahlus sunna, ka je ka ilimi wajen wanda suka cancanta kai ilimi, ka je ka isar da kuma abin da za ka iya isarwa daidai gwargwado. Amma aqidar shi'a sai an samu wani ma'asumi. Allah mana mai kyau.